Dalilin da ya sa 'yan mata ke faɗawa masifar yin maɗigo a wannan zamani da muke ciki. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna koyarwa. Inda a cikin irin namu na yau za mu muku cikakken bayani akan irin masifin da ke sa 'yan matanmu a wannan zamani ke shiga cikin harkar yin maɗigo. To amma kafin mu kai ga muku cikakken bayani, muna fatan za ku danna mana alamar liking, subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da farko dai a wannan zamani mafi akasarin mutane ko kuma al'umma suna sane da cewa 'yan mata suna buƙatar mazajen aure a lokacin da suka balaga, wato suka kai shekara 18 ko zuwa 20. To sai dai akasin haka, saboda kwaɗayi irin na iyaye da kuma 'yan matan a wannan zamani yakan kai ba sa warewa su yi auren a kan lokaci, inda har hakan yake sa matan suke shiga wani yanayi na tsananin matsuwa. Wato idan muka ce matsuwa muna nufin ƙololuwar sha'awa, inda sukan kasa jurewa su faɗa wa neman junansu, wato maɗigo kenan, wato su soma yin iskanci tsakanin mace da mace. Wannan abu ba ƙaramar masifa ba ce a addinance kuma gama lafiyar malam Bahaushe gaba ɗaya. Domin yin wannan abu yakan haifar da cututtuka masu yawa. Idan masu saurare ba su manta ba dai, a baya mun taɓa kawowa matsalar da wata ɗaliba ta samu sakamakon wannan al'ada da ta ɗauka ta yin maɗigo. Wannan matahiya dai, kamar yadda muka yi bayani, ta shiga wannan al'ada ta maɗigo inda ya zame mata jiki ta kuma kasa denawa, inda hakan har ya kai ga haifar mata da lalacewar gabanta. Daga baya dai wannan matashiya ta yi ƙoƙarin daina wannan abu, amma abu ya fuskara, kuma ta kai wa likitoci ziyara, inda likitar take bayani da kanta akan irin wannan matsalolin da ke faruwa a cikin al'umma. Ma'aikaciyar asibitin ta ja hankalin iyaye da su kula kuma su cire son abin duniya da ruɗin duniya, a riƙa yi wa 'ya'ya aure a kan lokaci tun kafin su kai ga gurɓacewar rayuwarsu, inda kuma ta daɗa jan kunne ga 'yan mata da kuma iyaye da a guji kwaɗayi da son ganin wata ta yi wani abu a ce sai an kwaikwaye ta an yi irin wannan abu da ta yi. Malamar asibitin ta ƙara da cewa tana fatan iyaye za su kula su kuma mai da hankalinsu wajen aurar da 'ya'yansu 'yan mata a kan lokaci. Daga zarar yarinya ta kai shekara 18, 20 zuwa 23, in dai mai santa yana da abin da zai iya riƙe ta, to a yi ƙoƙari a rabu da ita. Idan kuma ba haka ba, to za a iya faɗawa ɗaya a cikin biyu. Walau dai ko yarinyar ta faɗa wannan harka ta maɗigo saboda tsananin sha'awa, ko kuma ta faɗa wa neman maza. Saboda haka zaɓi ya rage ga iyaye, ko dai su aurar da ita ko kuma suna gani yarinyar ta lalace a gabansu. To masu saurare, inda duka a nan muka kawo ƙarshen wannan 'yar tunatarwa da kuma jan kunne akan abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma, amma wannan zamani da muke ciki. Mun gode.